maza da mata, sunana Mansura Aliyu. Ina mai farin cikin tallata muku sabon kundin waƙoƙina mai suna Wani Masoyi. Na yi gamo da wani masoyi, ya ce na bashi so da ƙauna. Sai da na bashi na amiya ya guje mini yanzu ban gan shi ba. Shin ko me nake son faɗa a cikin wannan kundi nawa? Ka taɓa yaudara ko kuma kai aka yi wa? Wata ranar Litinin ne da safe na je makaranta, kafin zuwan malamai sai na koma a cikin wata mota. Littafin Ingilish ne hannuna shi nake karanta, na ji an yi min sallama wata murya ce da ban santa ba. Na yi dogon nazari da tunani don ganin na kawo abin da zai gamsar da masu saurari daidai da yanayin da nake ciki. So kamar tsautsayi ya rike ni, gani yau kan wani mizani, ni a raina ƙara tunani, zan warwaron kuzari har da bawa. Kada ku manta da sunan kundin mai suna Wani Masoyi daga ni Mansura Aliyu zai zo muku nan gaba kaɗan cikin yardar Allah. Za ku iya samun wannan waƙoƙi a tashar mu kamar haka a Ma'as Record TV. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu a wannan lamba kamar haka 081 36 01 11 44. Maza lokacin a kullum mai sanyin da za mu haɗu, a tashi shago